Ku danna mana subscribe a tashar Takowa TV. Come Kid the boy. DBB Arewa confirm. MT on the mix. Emana, DBB radio akwai story. Haba Kido na muna tare da mommy. Fine girl like your mommy ta kira ni. You told me say Kido wai na zo ne za ta ganni. Kaga ko za ta maka aiki ko? Ka san in ta kama kayan Kido ba ta bari ko? Daddy no ni daddy BB banda sisi. In na je gurin ta Kido zan ta kan APC. Emana, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money. Kido no be like tana da yan samari just kar ka manta wannan gaidin na fa bata money. Kawai ka bata ni Kido zana ganta.